Yawwa gashi ya buɗe. Wannan ita ce Bybit. Ina fatan kun ganta ga ta nan Bybit ko? Ga ta an ce in yi updating. Ganta a nan ga ta nan ko da farin background. So ita ma centralized exchange. Muna da su fa masu mugun yawa. Wa'inda muka fi amfani da su dai nake nuna mana. Akwai Bitget. Yawwa ga ta. Bari ta buɗe. To kun ganta nan. Ita ma an ce in yi updating ina da ita. Bitget kun ganta ko? Ita ma centralized exchange. Ga wata ma a nan. MEX. Ita ma centralized ce. Ga masu nan ma a nan ma wasu ma sun bamu tallan su. Kun gane su ai ko? To ire-iren wannan wallet ɗin su ne centralized exchange. To bari mu buɗe mana guda ɗaya daga ciki da nake da ita domin in nuna mana wani abu. Ga wata nan Bitget. Zan buɗe ta. Wannan su ne centralized exchange. Bari Bitget ya buɗe mu nuna misali a kanta. Misali yanzu a home page. Bari mu taɓa home. Network ne ba shi da kyau. Mu ɗan jira. Yawwa network ɗin ya dawo. Misali ga wata wallet nan, ga wani account nan ina da dala ɗaya a cikinsa. Kun ga sannan ga home page ko ina kan home page. To kun ga a tallace-tallacen da suke bamu, za mu ga akwai coins da yawa a favorite ɗina. Ko misali in na taɓa sports, kun ga gashi ina da Bitcoin, ina da Ethereum, ina da Sol, ina da UMX, ina da wane ne. To wannan ita ce wallet. To kafin mu fara bayani akan wallet za mu ɗan yi wani bayani ɗan dunƙulallen bayani da yake da muhimmanci ta yadda muna fuskantar bayanin nan mun gane wallet ɗin ma. So wannan coins da muke gani BTC, a lokacin da aka ƙirƙiri ita kanta crypto ɗin, misali za mu ce crypto coins ɗin nan shine coins da aka fara ƙirƙira, wato wani ake ce wa Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiri wannan coins mai suna BTC wato Bitcoins. A lokacin da ya ƙirƙire shi coins ɗin nan yayi tashe a duniya, ya ce wani global money ne da kowa zai iya siya zai iya siyarwa a duniya. Za ku iya cinikayya ma da shi, za ku iya abubuwa da yawa. To da sai yayi wannan girman, za ku ga yana da wannan da yawa. Yanzu ku duba yana duk guda ɗaya yanzu ya ma karye ma, yana a dala 63 fa. Kun gani? Da ɗigo 70 ne ko 30. Kun ga ai yayi daraja. Wannan sai da ya je har sama da 100 ma sai da ya je. So girman da yayi a duniya, idon duniya ya girma, sai wasu ƙasashe da wasu manyan influencers sai suka ce kai, ya zamu bar wannan abun shi kaɗai ya dinga girma kuma shine wannan coins ɗin. Mu ma ya kamata mu shiga duniyan nan a yi da mu. Kawai sai suka ƙirƙiri wasu coins, sai su ma suka ce to bari mu yi alternative coins. Sai suka ƙirƙiri wannan coins ɗin ETH, Ethereum. Aka ƙirƙiri Ethereum, sai wasu ma suka ƙirƙiri Sol, wasu suka ƙirƙiri. Kun gane ai? Waɗannan su ne manyan abubuwan da suka fara faruwa. Wasu suka ƙirƙiri Ethereum, sai wasu suka ƙirƙiri wannan Binance Chain. Kun san Binance? Wasu suka ƙirƙiri altcoin, wasu suka ƙirƙiri TRX, Tron kenan. Wasu suka ƙirƙiri irin wannan coins ɗin dai. Duk coins ɗin da ba BTC ba, ƙirƙirarsa aka yi daga baya aka ce masa altcoin, ma'ana alternative coin. Alternative to Bitcoins. Inda an riga an wuce mu, to bari mu yi altcoins. Shine alternative coins. Waɗannan coins ɗin sai suka fara girma, suka fara girma. Lokacin babu a nan kawai ake cinikayyan nan. Muna cinikayya ne a SEC kenan. Ita kawai muke da ita a lokacin. Amma ya fara ana DEX dai, amma lokacin ba kowa ne ma ya san meye DEX ba. Sai suka ƙirƙira. To da aka fara kasuwa ta fara bunƙasa, sai ta kai ta kawo kuma akwai mutane da yawa suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga. To sai kasuwar ta dinga daraja saboda the more ana shiga cikin coins ɗin, the more yana girma. To kun ji yadda aka ƙirƙiri coins, za ku gan su barkatai da yawa, da kuma shi wannan jagoransu wato BTC. So duk wallet irin wannan wanda take da email, wadda ga can a can sama za ku ga alamun hotona, ba sai na buɗe kun ga email ɗina ba ko? Kun ga ina da dala ɗaya a kanta misali ko? Kun ga kenan yana nufi da cewa ina da dala ɗaya akan wallet ɗin nan. To yadda ake saka mata kuɗi shine akwai hanyoyi da yawa da ake saka kuɗi ta hanyar P2P
ko kuma ka sa ATM ɗinka a kanta su janye su baka kuɗi, su baka dala, ko kuma ka ɗauki address ɗinka misali yanzu kamar ne haka, misali yanzu na buɗe spot haka, misali bari ya buɗe ga spot ɗin. Ok ba inda network ne, da idan na haka USDT, da ina yin sacin USDT misali, matsalar babu network ne sai mu yake no data mu. To kun gane dai idan mutum ya ɗauki data ɗinsa ya ɗauki ya buɗe coins zai ɗauki address ɗinsa a nan da ace ya buɗe, matsalar bani da network ne zan buɗe sai in ɗauko wannan address na coins ɗina sai in je in ba wani sai ya tura mun kan wallet ɗita. To yadda ake saka kuɗi kenan. In kana so ka cinikayya kuma ka sai coins sai ka buɗe kansa ga trade a ƙasa sai ka taɓa trade. To shi in kana taɓa trade a nan, nan za ka dinga gani a ce yanzu a wannan mintunan gashi an saka dala 5 a kai dala 5 da ɗigo kaza gashi da kun gane yanayin motsin kuɗin, wani yanayin motsin shiga da fitar kuɗi za ka dinga gani a nan. An gani yana ta canjawa, nan ana siyarwa nan ana siya, dama haka kasuwa take. To shine za ka yi ta ganinsa a nan guraren, amma ba ka isa ka buɗe ka ga waye ya siya waye bai siyar ba. Sai dai kawai dai za ka ga kuɗi yana motsawa. So ga buy ga sell nan a limit order, in ka saita shi a market order haka yana nufi da ka saita shi a yadda kasuwa take. Inda misali ina da kuɗi da yawa ina sa 50 a nan gurin, kawai shi kenan ina danna buy a nan gurin kawai automatically zai sai mun zai ce ai na danna buy saboda akan market order ne. Idan kuma misali yanzu coins ɗin yana 63.79 sai in haka amfanin limit order a nan sai in ce a nan price zan iya cewa idan ya dawo dala 62 da ba 63 bane ba, zan cewa yana zuwa dala 60 misali 6,000 kai, zan iya cewa yana zuwa dala 6,000 haka. To ya sai mun ya sai mun na dala 10 misali a haka. Wannan shine ma'anar limit order. Ina danna buy to zai nuna mun pending yana jiran coins ɗin nan ya kawo wannan level ɗin sai ya sai mun shi automatically. Ina fatan mun gane. Nan kuma TP da SL, nan za ka saita idan ya je kaza ka siyar, shi da ma'anar TP/SL. Shi ma'anar TP yana nufin ƙololuwar saman da kake so da ya je ya siyan maka, SL kuma ƙololuwar faɗuwar da ya je yana ta baka asara kawai automatically ya siyan ma. To abin da ake nufi a nan shine trigger price. Yanzu a nan kawai da na saka nan 85 misali na sa 85,000 ko, to ina nufin TP kenan. Yana zuwa 85,000 kawai zan iya cewa quantity buy kawai ya sai mun na dala kaza misali. Idan na ce misali nan kun gane nan a TP ne ko? Idan na yi minus kuma na saka dala misali na sa dala 50 misali 5,000, kun gane ai? Nan ɓangaren buy ne. Ina cewa idan ya je ɓangaren na misali yana fara tashi na ga ya ji 85 zai ci gaba da tashi to automatically ya sai mun, amma sai ya wuce limit kaza. Idan kuma na ga dama zan iya cewa saka limit abin da nake so da ya zo a kamar a sell kenan. Na rikice muku ne ɗazu afuwa. Idan TP shine buy shi kuma sell sai in rubuta minus kuɗi ƙasa misali in sa 45 ko 40 in ce yana zuwa wannan limit ɗin nan automatically kawai ya siyar mun. Wannan shine SL. Shi kuma TP da ya zo guri kaza ya sai mun. To wannan shine TP da SL. Wayannan su ma bayane ne, amma wayannan guda ukun in ka rike su a matsayin ka na beginner ba sai mun yi dogon turanci ba kan na rikitar da mu, shi kaɗai ma ya ishe ka kai kasuwar ka lafiya lau a cikin sec. Ina fatan mun gane. So akwai future trade da ake yi wanda za ka sai contract ne, shi kuma ka ce idan ya kai kaza, idan misali yana tashi kuɗinka yana ƙaruwa, yana faɗuwa kuɗinka na ƙaruwa. Abin da nake nufi a nan shine, amma gaskiya mu malamai da yawa sun haramta mana future trade shi yasa ba ma yin sa a nan, ba ma yin sa. Abin da muke nufi a nan future trade shine idan coins yana nan misali 77,000 ɗin nan kawai sai ka ce ai ƙasa zai yi. To the more yana yin ƙasa kana samun kuɗi.
in ka ce sama zai yi kuma demo yana yin sama kana samun kuɗi amma baka siye shi ba, kawai contract ka siya. To shi yasa gaskiya malamai da yawa sun haramta mana shi, ba za mu yi dogon bayani a kansa ba. So shi ne gaskiya ba ma bayani a kan recharge rate sosai saboda wasu da yawa gaskiya ba su yarda da shi ba. Kuma da abin da yake na zama lafiya shi muke so, da ana ba da ƙorafi a kai shi yasa muka ɗan ja baya da shi. So wannan shi ne a taƙaicen taƙaicewa karatun akan sec. Ina fatan kowa ya gane babu wahala, kuma simple karatu ne da duk wanda ya fuskance shi ba zai ba shi wahala ba. Sai abu na ƙarshe da nake so in gaya mana, wanda yana da muhimmanci a cikin kasuwan nan. Misali yanzu tunda mun riga mun san ya kasuwar take, me take ciki, ga inda coins suke, shine akwai wani sirri guda ɗaya da zan faɗa mana wanda ɗan baiwa irina in dai ya same shi zai ji daɗi, zai yi kasuwa mai kyau a crypto. Misali idan ka buɗe coins a haka, za ka ga nan ya zo 61, kun ganta, sai ya tashi ya koma 64, nan sai ya dawo 62, 61 ne shi ma 0.7, sai ya kuma komawa nawa, ya kuma komawa 64 ko? To alhamdulillah. To nan gashi kuma a nan, yanzu ya halatta in shiga a nan kenan? A'a, sai in bari sai ya dawo nan 61, na san zai iya komawa 64. Ba a shiga coins a lokacin da ya yi sama ƙololuwa. In ka shiga kamar kumfa kenan, ake ce mai FOMO a turanci. Akwai abin da muke kira support resistance. Ƙasa shine support, sama shine resistance. Dukkan coins, kowaye ya ƙirƙiri coins ɗin a duniya, ka tabbatar ka shige shi akan support, ka sai da shi akan resistance, wurin da mafi yawanci da ya je yake dawowa ƙasa. Wannan shine bayani akan sec trade. Idan ka riƙe wannan kaɗai abin da na gaya maka, akwai abubuwa da yawa sun fi ɗari nawa. Shi kansa akwai karatu da ake cewa technical analysis, wanda zaka kalli coin, zaka kalli candlestick, ka ce wannan hama ce, wannan marabuzo ne, wannan doji, ga su nan, wanda kowane coin, kowane abu akwai yanayin abin da yake gaya maka. Zai gaya maka wannan kasuwa ce, kasuwar ta yi kyau, jama'a suna ta shiga ne yanzu, ko kuma masu siyarwa sun fi masu siya yawa, zai gaya maka. To duk irin abu makamancin haka za ka san shi a nan gaba insha Allahu. Amma wannan bayani da nayi mana yanzu shine abin da ake nufi da sec trade. To akwai dex, ita kuma dex kamar kasuwa ce da ake yin ta tsakanin kai da mai coins ɗin. Ma'ana wannan coins ɗin da ake ƙirƙira, to akwai wata kasuwa da ake cewa dex. Amma dai wannan a taƙaicen taƙaicewa wannan shine bayani game da asalin kasuwar crypto, karatu na farko kenan. Wannan za mu ɗauke shi a matsayin karatu na farko. To da Allah kar ku manta ku danna liking da subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan wanda ya fara zuwa ya tunkari wannan bidiyo namu na yau, ya kasance shine bidiyon sa na farko, to ya sani cewa mun yi bidiyoyi a baya da yawa na ilimi sosai. Yanzu mun ɗan baya kaɗan ne saboda wasu abubuwa da ba mu faɗa ba, ko kuma wasu tambayoyi da jama'a suka yi mana, muke son mu ba su amsoshi domin su amfana, domin community ɗin mu ya zama crypto literate. To na gode, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Yawwa gashi ya buɗe. Wannan ita ce Bybit. Ina fatan kun ganta, ga ta nan Bybit ko? Ga ta an ce in yi updating. Ganta a nan, ga ta nan ko da farin background. So ita ma centralized exchange. Muna da su fa masu mugun yawa. Wa'inda muka fi amfani da su dai nake nuna mana. Akwai Bitget. Yawwa ga ta. Bari ta buɗe. To kun ganta nan, ita ma an ce in yi updating, ina da ita. Bitget kun ganta ko? Ita ma centralized exchange. Ga wata ma a nan, MEX, ita ma centralized ce. Ga masu nan ma a nan, wasu ma sun bamu tallan su. Kun gane su ai ko? To ire-iren wannan wallet ɗin su ne centralized exchange. To bari mu buɗe mana guda ɗaya daga ciki da nake da ita domin in nuna mana wani abu. Ga wata nan Bitget, zan buɗe ta. Wannan su ne centralized exchange. Bari Bitget ya buɗe mu nuna misali a kanta. Misali yanzu a home page. Bari mu taɓa home. Network ne ba shi da kyau, mu ɗan jira. Yawwa network ɗin ya dawo.
Misali ga wata wallet nan, ga wani account nan ina da dala ɗaya a cikinsa, kun ga sannan ga home page ko ina kan home page. To kun ga a tallace-tallacen da suke bamu, za mu ga akwai coins da yawa a favourite ɗina, ko misali in na taɓa sports, kun ga gashi ina da Bitcoin, ina da Ethereum, ina da Sol, ina da UMX, ina da wane ne. To wannan ita ce wallet. To kafin mu fara bayani akan wallet, za mu ɗan yi wani bayani, ɗan dunƙulallen bayani da yake da muhimmanci, ta yadda muna fuskantar bayanin nan mun gane wallet ɗin ma. So wannan coins da muke gani BTC, a lokacin da aka ƙirƙiri ita kanta crypto ɗin, misali za mu ce crypto coins ɗin nan shine coins da aka fara ƙirƙira, wato wani da ake ce wa Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiri wannan coins mai suna BTC, wato Bitcoins. A lokacin da ya ƙirƙire shi, coins ɗin nan ya yi tashe a duniya, ya ce wani global money ne da kowa zai iya siya, zai iya siyarwa a duniya, za ku iya cinikayya ma da shi, za ku iya abubuwa da yawa. To da sai yayi wannan girman, za ku ga yana da wannan da yawa. Yanzu ku duba, yana duk guda ɗaya yanzu ya ma karye ma, yana a dala 63 fa, kun gani, da ɗigo 70 ne ko 30. Kun ga ai yayi daraja, wannan sai da ya je har sama da 100 ma sai da ya je. So girman da yayi a duniya, idon duniya ya girma, sai wasu ƙasashe da wasu manyan influencers sai suka ce kai, ya zamu bar wannan abun shi kaɗai ya dinga girma, kuma shine wannan coins ɗin, mu ma ya kamata mu shiga duniyan nan a yi da mu. Kawai sai suka ƙirƙiri wasu coins, sai su ma suka ce to bari mu yi alternative coins, sai suka ƙirƙiri wannan coins ɗin ETH, Ethereum. Aka ƙirƙiri Ethereum, sai wasu ma suka ƙirƙiri Sol, wasu suka ƙirƙiri, kun gane ai, waɗannan su ne manyan abubuwan da suka fara faruwa. Wasu suka ƙirƙiri Ethereum, sai wasu suka ƙirƙiri wannan Binance Chain, kun san Binance, wasu suka ƙirƙiri altcoin, wasu suka ƙirƙiri TRX, Tron kenan, wasu suka ƙirƙiri irin wannan coins ɗin dai. Duk coins ɗin da ba BTC ba, ƙirƙirarsa aka yi daga baya, aka ce masa altcoin, ma'ana alternative coin, alternative to Bitcoin. Inda an riga an wuce mu, to bari mu yi altcoins, shine alternative coins. Waɗannan coins ɗin sai suka fara girma, suka fara girma. Lokacin babu, a nan kawai ake cinikayyan nan, muna cinikayya ne a SEC kenan, ita kawai muke da ita a lokacin. Amma ya fara, ana DEX dai, amma lokacin ba kowa ne ma ya san meye DEX ba, sai suka ƙirƙira. To da aka fara, kasuwa ta fara bunƙasa, sai ta kai ta kawo, kuma akwai mutane da yawa suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta shiga. To sai kasuwar ta dinga daraja, saboda the more ana shiga cikin coins ɗin, the more yana girma. To kun ji yadda aka ƙirƙiri coins, za ku gansu barkatai da yawa, da kuma shi wannan jagoransu wato BTC. So duk wallet irin wannan wanda take da email, wadda ga can a can sama, za ku ga alamun hoto na, ba sai na buɗe kun ga email ɗina ba ko, kun ga ina da dala ɗaya a kanta misali ko, kun ga kenan yana nufi da cewa ina da dala ɗaya akan wallet ɗin nan. To yadda ake saka mata kuɗi shine, akwai hanyoyi da yawa da ake saka kuɗi, ta hanyar P2P, ko kuma ka sa ATM ɗinka a kanta, su janye su baka kuɗi, su baka dala, ko kuma ka ɗauki address ɗinka. Misali yanzu kamar nai haka, misali yanzu na buɗe spot haka, misali bari ya buɗe, ku ga spot ɗin. Ok, ba ni da network ne, da idan nayi haka USDT, da ina yin searching USDT misali, matsalar babu network ne, sai mu yake no data mu. To kun gane dai, idan mutum ya ɗauki data ɗinsa, ya buɗe coins, zai ɗauki address ɗinsa a nan, da a ce ya buɗe, matsalar bani da network ne, zan buɗe, sai in ɗauko wannan address na coins ɗina, sai in je in ba wa wani, sai ya tura min kan wallet ɗina. To yadda ake saka kuɗi kenan. In kana so ka cinikayya kuma ka sai coins, sai ka buɗe kansa, ga trade a ƙasa, sai ka taɓa trade. To shi kana taɓa trade a nan za ka dinga gani, a ce yanzu a wannan mintunan gashi an saka dala 5 a kai, dala 5 da ɗigo kaza, gashi nan kun gane yanayin motsin kuɗin, wani yanayin motsin shiga da fitar kuɗi za ka dinga gani a nan. Kun gani yana ta canjawa, nan ana siyarwa, nan ana siya, dama haka kasuwa take. To shine za ka yi ta ganinsa a nan guraren, amma ba ka isa ka buɗe ka ga waye ya siya, waye bai siyar ba. Sai dai kawai dai za ka ga kuɗi yana motsawa. So ga buy ga sell,
nan a limit order. In ka saita shi a market order haka yana nufi da ka saita shi a yadda kasuwa take. Inda misali ina da kuɗi da yawa ina sa 50 a nan wurin, kawai shikenan ina danna buy a nan wurin, kawai automatically zai sai mun, zai ce ai na danna buy saboda akan market order ne. Idan kuma misali yanzu coins ɗin yana 63.79 sai in haka amfanin limit order a nan, sai in ce a nan price zan iya cewa idan ya dawo dala 62, inda da ba 63 bane ba, zan cewa yana zuwa dala 60, misali 6,000 kai, zan iya cewa yana zuwa dala 6,000 haka, to ya sai mun ya sai mun na dala 10 misali a haka. Wannan shine ma'anar limit order. Ina danna buy to zai nuna mun pending, yana jiran coins ɗin nan ya kawo wannan level ɗin sai ya sai mun shi automatically. Ina fatan mun gane. Nan kuma TP da SL, nan zaka saita idan ya je kaza ka siyar, shi da ma'anar TP/SL. Shi ma'anar TP yana nufin ƙololuwar saman da kake so da ya je ya siyan maka, SL kuma ƙololuwar faɗuwar da ya je yana ta baka asara kawai automatically ya siyan ma. To abin da ake nufi a nan shine trigger price. Yanzu a nan kawai da na saka nan 85, misali na sa 85,000 ko, to ina nufin TP kenan. Yana zuwa 85,000 kawai zan iya cewa quantity buy kawai ya sai mun na dala kaza misali. Idan na ce misali nan kun gane nan a TP ne ko? Idan na yi minus kuma na saka dala, misali na sa dala 50 misali 5,000, kun gane ai? Nan ɓangaren buy ne. Ina cewa idan ya je ɓangaren na misali yana fara tashi na ga ya ji 85 zai ci gaba da tashi, to automatically ya sai mun, amma sai ya wuce limit kaza. Idan kuma in na ga dama zan iya cewa saka limit abin da nake so da ya zo a kamar a sell kenan. Na rikice muku ne ɗazu, afuwa. Idan TP shine buy, shi kuma sell sai in rubuta minus kuɗi ƙasa misali in sa 45 ko 40, in ce yana zuwa wannan limit ɗin nan automatically kawai ya siyar mun. Wannan shine SL. Shi kuma TP da ya zo guri kaza ya sai mun. To wannan shine TP da SL. Wayannan su ma bayanai ne, amma wayannan guda ukun in ka rike su a matsayin ka na beginner ba sai mun yi dogon turanci ba kan na rikitar da mu, shi kaɗai ma ya ishe ka kai kasuwar ka lafiya lau a cikin sec. Ina fatan mun gane. So akwai future trade da ake yi wanda zaka sai contract ne, shi kuma ka ce idan ya kai kaza, idan misali yana tashi kuɗin ka yana ƙaruwa, yana faɗuwa kuɗin ka na ƙaruwa. Abin da nake nufi a nan shine, amma gaskiya mu malamai da yawa sun haramta mana future trade, shi yasa ba ma yin sa a nan, ba ma yin sa. Abin da muke nufi a nan future trade shine idan coins yana nan misali 77,000 ɗin nan, kawai sai ka ce ai ƙasa zai yi, to the more yana yin ƙasa kana samun kuɗi. In ka ce sama zai yi kuma the more yana yin sama kana samun kuɗi, amma baka siye shi ba, kawai contract ka siya. To shi yasa gaskiya malamai da yawa sun haramta mana shi, ba za mu yi dogon bayani a kansa ba. So shine gaskiya ba ma bayani akan future trade sosai, saboda wasu da yawa gaskiya ba su yarda da shi ba. Kuma da abin da yake na zama lafiya shi muke so, da ana ba da ƙorafi a kai, shi yasa muka ɗan ja baya da shi. So wannan shine a taƙaicen taƙaicewa karatun akan sec. Ina fatan kowa ya gane babu wahala, kuma simple karatu ne da duk wanda ya fuskance shi ba zai ba shi wahala ba. Sai abu da ƙarshe da nake so in gaya mana, wanda yana da muhimmanci a cikin kasuwar nan. Misali yanzu tunda mun riga mun sanya kasuwar take me take ciki, ga inda coins suke, shine akwai wani sirri guda ɗaya da zan faɗa mana, wanda ɗan baiwa irina in dai ya same shi zai ji daɗi, zai yi kasuwa mai kyau a crypto. Misali idan ka buɗe coins a haka, za ka ga nan ya zo 61, kun ganta, sai ya tashi ya koma 64, nan sai ya dawo 62, 61 ne shi ma 0.7, sai ya kuma komawa nawa, ya kuma komawa 64 ko? To alhamdulillah. To nan gashi kuma a nan, yanzu ya halatta in shiga a nan kenan? A'a, sai in bari sai ya dawo nan 61, na san zai iya komawa 64. Ba a shiga coins a lokacin da yayi sama ƙololuwa. In ka shiga kamar kumfa kenan, ake ce mai FOMO a turanci. Akwai abin da muke kira support resistance. Ƙasa shine support, sama shine resistance. Dukkan coins, kowaye ya ƙirƙiri coins ɗin a duniya,
ka tabbatar ka shige shi akan support, ka saida shi akan resistance wurin da mafi yawanci da ya je yake dawowa ƙasa. Wannan shine bayani akan sec trade. Idan ka riƙe wannan kaɗai abin da na gaya maka, akwai abubuwa da yawa sun fi ɗari nawa. Shi kansa akwai karatu da ake cewa technical analysis, wanda zaka kalli coin, zaka kalli candlestick, ka ce wannan hama ce, wannan marabuzo ne, wannan doji, ga su nan, wanda kowane abu akwai yanayin abin da yake gaya maka. Zai gaya maka wannan kasuwa ce, kasuwar ta yi kyau, jama'a suna ta shiga ne yanzu, ko kuma masu siyarwa sun fi masu siya yawa, zai gaya maka. To duk irin abu makamancin haka zaka san shi a nan gaba insha Allahu. Amma wannan bayani da nayi mana yanzu shine abin da ake nufi da sec trade. To akwai dex, ita kuma dex kamar kasuwa ce da ake yin ta tsakanin kai da mai coins ɗin. Ma'ana wannan coins ɗin da ake ƙirƙira, to akwai wata kasuwa da ake cewa dex. Amma dai wannan a taƙaicen taƙaicewa wannan shine bayani game da asalin kasuwar crypto, karatu na farko kenan. Wannan zamu ɗauke shi a matsayin karatu na farko. To da Allah kar ku manta ku danna liking da subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan wanda ya fara zuwa ya tinkari wannan bidiyo namu na yau ya kasance shine bidiyon sa na farko, to ya sani cewa mun yi bidiyoyi a baya da yawa na ilimi sosai. Yanzu mun ɗan baya kaɗan ne saboda wasu abubuwa da ba mu faɗa ba, ko kuma wasu tambayoyi da jama'a suka yi mana muke son mu ba su amsoshi domin su amfana, domin community ɗin mu ya zama crypto